our passion, particularly my own passion, is to engage the totality of my being, every breath that God will give me, to invest it in adding value to the lives of others. Honorable Senator Ed Gyang, irin abin da ya mini ba zan manta da shi ba. Lokacin da nayi rashin lafiya na kwanta a hospital, shine ya dauki nauyin komai na hospital nawa, shi ya biya komai. Gashi yau na samu lafiya. Honorable ID ya mana taimako, amana empowerment na gwauraye wanda ba su da mazaje irin mu kenan, dan babu 10,000 mu 650. ID Gyang lamari ki sai Allah, kuma ya ma wuce inda ake tunani. In Allah ya so yadda aiki bayan ya gama wannan shekara 8 zamu rike sanatun Allah yadda. Bayan ya gama nan da shekara 8, in Allah da aiki gan shine gwamnatin Plateau. I have this quest, particularly as a victim of poverty, from my early childhood. One of the things that I hate the most is poverty, because I have suffered under its tyranny. And when I see people in pains, when I see people in need, I wish I have all that I can to minister and bring them out of a situation that is oppressing them.